kai shigun ma'aiki, madogara ta mulki wanda ke rabar da aiki, masu bin tafarki salai sahabu makusanta ga rabu, karaban sururi dan ciko na buri, in ta sai ta jeri baituka da ƙari, ayaban su in yi tari, ma'aiki son kowa madafa gun kowa, maki ne wawa bi manzon ka kayantu, madafa ga halittu alfarma ga matattu, masu rabba suturtu masu cika bukatu, dukan girma sai kai dukan iko sai kai, ma'aiki kai ne kai tabbas kai dinka kai, wurin Allah sai kai wurin bayi sai kai, abun nema na kai muradin rai na kai, azimun kai ne kai basirun kai ne kai, shafi'un kai ne kai ra'ufun kai ne kai, rahimun kai ne kai azizun kai ne kai, majidun kai ne kai marufun kai ne kai, ya mahi kai ne kai, ya shafi kai ne kai, ya kafi kai ne kai, ya nurun kai ne kai, aminun kai ne kai, nazirun kai ne kai, kamilun kai ne kai, adilun kai ne kai, rashidun kai ne kai, nasirun kai ne kai, rasulun kai ne kai, gafurun ka kai kai, ma'aiki na sai kai, kata ga mala'iku madafa ta sama'u, abun da ke zuciya ta yaya zan bayyana, gaban da kanka yaɗa gaban ka na resina, ya na farkon isa ya na ƙarshen isa, wanda ya so rasulu yana da babban rabo, wallahi da haka kai ni alfahari na kai, ni alƙibla ta kai abin faɗi maka kai, kai ka zarta jinsu ka wuce su sanin su, kai ka zan masilar su, kai ne jin gawansu, kai ne ka wakilce su, ta gace tabba su, ta gace daga tasu, kai ne alfaharin su, mai sabon tsayuwa rahama gun kowa, jabora gun kowa, mai sabar ka dai shazaman ka daidai, mai adon koraye mai haƙora jere, kagirar ka tsare mai kuma tun jajaye, idanunka da kwalli hancin ya haɗu tas-tas, wuyan makurar zance ganin sai mai dace, ina ma na kasance ganin ka na zirce, a kullum na dace dan zara o karima azima ma'asuma alima ma'aluma, makurar daga girma sai yadda saka laini, dan Allah ka kula ni Mustapha nuna ni, dan Hassan haska ni, dan Husaini daga ni, dan Aliyu cika mun muradi karo min, na duka shafa mun kai na ɗauke mun, da bai a zuba mun barcan kai wake mun, kai ne hanyar samun tafiya ta yi nisa kuma ba za insa, san ka ba ma wasa ka ba mu abun nema, a ya mai alfarma ka samu da dohimma, dan ka ba wata dama ga masu ta da husuma, kai ne kogin rahama rasulu bai ta gama, isar sa ba tantama, domin samu ya fe mini yau ina magiya, ka bani luttufi da wallahi na sallama, ya na farkon isa ya na ƙarshen isa, wanda ya so rasulu yana da babban rabo. Ya na farkon isa ya na ƙarshen isa, wanda ya so rasulu yana da babban rabo, dole in gaida nana Batulu yar makaranta wadda sun ka fifita, mai isa ta kasaita biyar su a rabauta ko kuma a wulakanta, Bahashima yar Khadija kai oga ƙara bani kiɗa na gaida nana, Batula yar gata maganin cutata, masu cika bukata abin son ummata, madafar kanwata masu karya zarata, a yayar Mahamudu mai mabudin budewa, a yayar shugaban wanda shi ke ba kowa, da ku aka shayarwa da ku aka yantawa, kuke ɗaibe kewa ku ne gatan kowa, masu iko kece yayar ma'aiki kece ka kusan ma'aiki kece a bar san ma'aiki kece kamar ki bayo ba ba za a kaga ba ba za a sama ba, mai rabba kyauta ai mai basuwar ai, wace rahima wace karima wace azima wace ma'asuma mai kamar manzo
san manzo a ce da ni in zo a ce da ni in zo Allah sharifa in Allah sharifa wallahi sai ke wallahi sai ke ko babu amshi ko babu amshi ko ba masu amshi wada ake so wace a bar so ummul qur'ai yana na kece yana na kece aya makulli aya mabudi yana na kece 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 aya umma ku karba kasida ta gata balidin bawan ku ne nazo da bukatata nasir dan umman ki ne ko yau na rera ta aya na nake karba ku ne a cikin raina ya na farkon isa ya na karshen isa wanda ya so rasulu yana da babban rabo ya na farkon isa ya na karshen isa wanda ya so rasulu yana da babban rabo ya na farkon